Excellency, a Niger din nan kafin ka zo Niger kamar sauran kasashen mu suna fama da matsalar cin hanci da rashawa. Me ka shirya don yaki da wannan abu? Lalle babu shakka kasashen mu na Afirka mafi yawan lokaci suna fama da wannan matsalar ta cin hanci da rashawa. Ni kuma na yi niyya in yaki rashawa da cin hanci. Ta wace hanya? Ta hanyoyin mu da suka dace na a ce ma mutane in suka yi haka ba za a bar su ba. Kuma wannan maganan na yi ta kowa ji. Yanzu na fara naɗa mutane na kuma na sa musu ido. Su da kansu kowa ya san da in aka ci gaba da irin abin da aka saba yi wallahi ba za mu zama tare. Yanzu wata na boko ba idisa naɗa mutanen da ya nine na ɗora musu nauyi kuma na ba su amana. Amma don da komai ya ƙare ina so jama'a su sa mini ido iyakan abin da nake iya yi sanye shi ko da yake ni na san da yaƙan wannan matsalolin yana da wuya saboda muna cikin zamanin demokrasiya wato ba za ka iya ka ɗauki matakai kamar gwamnati ne na inda babu irin wannan doka za mu bi hanyar abinda doka ta tanada kuma za mu kwace ma ƙasa haƙƙinta ga mutanen wanda suka ci amana. Daya daga cikin wuraren da aka